Assalamu alaikum. Domin kasancewa da nagartattun updates kuma legit, za ka iya kasancewa tare da Humtar Crypto Village, a beautiful homeland for cryptonians. Kamar da kuka sani, Humtar Crypto Village wata alƙarya ne da ta shahara wajen samar muku da nagartattun updates kuma legit, waɗanda duk wanda yake cikin wannan alƙarya ya san muna ƙoƙari wajen kawo muku update wanda za ku amfana. So za ka iya zuwa ka wurin searching ka rubuta Humtar Crypto Village a Telegram ɗinka ko kuma a Facebook ɗinka ko kuma a Twitter ko kuma a duk social media account ɗinka za ka iya rubuta Humtar Crypto Village domin yin joining na wannan alƙarya ta Humtar Crypto Village domin samun kuɗi online for free. So wannan update da za mu kawo muku, ku kalli bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe, na san za ku yi alfahari da ganin wannan sabon update. So ku biyo mu je cikin bidiyon. So kamar yadda kuka gani, wannan update da za mu kawo muku sun yi fatina da meme fee. Kamar yadda kuka gani, gashi nan idan kuka kalla, gashi nan blue well ko so ga meme fee. Wannan shine official website na meme fee, sun sanar cewa da a fatina sun yi fatina shift. Don haka kar ku wasa da wannan update, sannan ku kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe domin tabbatar da ganin yadda za ku yi wannan update domin samun nagartaccen hanyar da za ku samu waɗannan coin nasu. Kar ku yi wasa da wannan update. So ku biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe domin ganin abin step by step. So kamar yadda kuka sani, mukan yi ƙoƙari mu nuna muku yadda za ku yi joining channel ɗinmu a Telegram ɗinku domin samun irin waɗannan updates ɗin. Kar ku manta, za mu sa muku link ɗin a description na wannan bidiyon da comment na farko na wannan bidiyon, ko kuma ku bi wannan method ɗin domin samun link ɗin cikin sauƙi. Da fara dai za ka zo wannan wurin search da kuka gani, gashi nan alamun searching. So za ka taɓa kan shi, so zai baka damar da za ka yi rubutu kamar da kuka gani. Sai ka zo ka rubuta Humtech, kamar da kuka gani mun rubuta Humtech Crypto Village. So kamar da kuka rubuta haka a nan sama da kuka gan shi, so za ka ga ya bayyana muku da channel ɗinmu ga ta nan, kun ganta nan a farko. Sai ka taɓa kayan ta haka, kana taɓa kayan ta haka, za ka zo za ka ga joining a daidai nan gurin. Sai ka taɓa joining, kana taɓa joining shi kenan ka zama member na Humtech Crypto Village. Kamar da kowa ya sani, Humtech Crypto Village is a beautiful homeland for cryptonians domin samun free money online kuma in legit and legal ways. So kana tashi bayan ka yi haka, sai ka zo ka duba update ɗinka a cikin channel ɗinmu wanda kake so ka yi. So in kana so ka samu sauƙi kamar yadda za mu nuna muku wannan update ɗin, sai ka zo ka rubuta sunan update ɗin kamar yadda kuka ga mun saka sunan shi. Sai ka zo ka nan wurin da kuka ga dash guda uku, sai ka taɓa kan shi. Shi ma zai baka alamun search. Sai ka zo ka rubuta, ka taɓa search ɗin nan. Kana taɓa search sai baka damar rubutu. Sai ka rubuta kamar yadda kuka gani blue well ko. So kamar yadda kuka gani, good. So kana rubuta haka, bayan ka rubuta sai ka zo ka taɓa kan searching ɗin a wurin da ka yi rubutun. Shi ma idan kuka lura, ga wannan search, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi zai maka searching ɗin abinda duk post ɗin da muka yi da blue wells, kun gani ya sato mana shi. So maimakon sai ka yi ta scrolling, kun ga ya sato shi. So gashi nan, so abinda za ka yi sai ka taɓa kan link ɗinka gashi, sannan ga referral code ko invitation code, sai ka ɗauki abu ka rubuta ta a gefe. In ka rubuta ta, sai saboda akwai wurin da za ka shigar da ita, so sai ka zo ka taɓa link ɗin kamar haka da kuka gani. Sai ka taɓa link ɗin haka. So kana taɓa link ɗin haka, so zai baka dama ka yi, zai ja ka zuwa browser ka. Mu kasancewar ba mu saita default browser ba, ya ba mu option. So amma in kai ka saita default browser, zai ja ka ne da zuwa browser ka. So mu ma sai mu zaɓi browser da muke so mu yi amfani da ita. Sai mu taɓa kamar yadda kuka gani haka. So idan mun taɓa, zai buɗe mana wannan shafin, gashi nan start. So abinda zan nuna muku a nan yana da matuƙar muhimmanci kowa ya lura. So bayan ya kawo ka nan, idan ka lura kana kan Telegram ne. So kuma kana so ka, duk da ka zaɓi browser ya buɗe maka, amma kana kan Telegram. To yadda za ka koma kan ainihin browser ka bar kan Telegram, sai ka taɓa wannan dash guda uku. Kun gan su nan, waɗannan gasu a sama. So kana taɓa su, zai baka dama kamar haka. Ya tambaye ka cewa ga wasu option ya baka, to sai ka zo ka zaɓi wannan open in browser. Kun gan shi open in browser ɗin nan, sai ka taɓa kan shi. So kana taɓa kan shi, zai ja ka zuwa browser ka direct. Kun gane? Zai kai ka zuwa browser ka ne. Ni kuma kun ga saboda ban set up default browser ba, ya bani dama in zaɓi browser da zan yi amfani da ita kamar yadda ya min last time. Sai in zaɓi wacce nake so na yi amfani da ita, sai na taɓa. To direct ya dawo da ni kan browser. Yanzu na bar kan mene? Na bar kan Telegram. Saboda in ka yi register akan Telegram, ba zai maka daɗi ba, kuma akwai abubuwan da ya kamata ka yi wajen saving ɗinsa a home screen. So duk ba zai maka yadda kake so ba. So amma kana dawowa kan browser ka, kun gan shi. So sai ka zo ka taɓa kai get started. Kana taɓa kan get started. So sai ka yi, zai ce ka yi connecting da, za ka yi connecting da X ɗinka, ma'ana Twitter ka. Saboda wannan da Twitter ake farming ɗin, sai ka iya ka taɓa haka. Zai loading. So zai ce ka yi connecting da Twitter. So gashi ya ja maka Twitter ka, ya ce kai authorizing, ma'ana ka amince mata ta yi accessing, ita Blue Whale ta accessing wannan Twitter naka, sai ka ce authorize app. So za ka ba su dama. So shikenan. So kun ga ya nuna haka ko. So wannan a nan wurin ake sa wannan invitation code ɗin. So kasancewar ma ka yi amfani da link ɗin, kun ga ka yi amfani da link ɗin, ya jawo maka gata. To next sai ka taɓa connect ɗin nan, sai ka taɓa kan connect.
So shikenan kun ga ya connecting ɗinka. So kai ma daga nan sai baka, daga nan zai mallaka maka taka invitation code ne, kun ganta kana taɓa kan nan, kun ga wannan ɗan farin abun gashi a ƙasan invitation code ɗin, shi ake taɓa za ka yi copy ɗin link ɗin da invitation code ɗin at the same time. So daga nan shikenan za ka yi scrolling ga abubuwan da za ka yi nan, kun gan su point ɗin, kun gan su duka sai ka cinye su, duka point ɗin ana so ka cinye su, kun gan su 49 kuma suna dawowa in ka cinye ka gama ana bayarwa, ana kusan kullum ko next day suna bayarwa time to time su ƙara baka. To ni firstly dai za ka yi connecting wallet, kun gan shi za ka yi connecting wallet, za ka yi connecting wallet ɗinka already za a baka 1000 na shi wannan coins ɗin. To yanzu ba wannan za mu fara yi ba, za mu yi following ɗinsu ne, Blue Whales za mu yi following ɗinsu a X ɗinsu. Za mu ɗan yi, ba za mu yi duka tax ɗin ba, za mu nuna muku sample. So bari mu taɓa, kun gani mun taɓa kan following ɗin. So next me ya nuna mana, ya ce mana complete manually ko sai mu taɓa kai, muka taɓa zai loading ɗin page ɗin ko sai mu ɗan jira. So kun ga yanzu ya kawo mu page su, so sai mu taɓa kan menene following. So kasancewar already mun yi following ɗinsu, kun ga ba mu buƙatar yin komai, kai kuma za ka taɓa kan following ɗin nan in ba ka yi follow ba. Kun ga mun yi following ma already ko, so sai mu koma back, sai ka koma back, kun gani an bani point ɗin. Kana komawa za a baka wannan point ɗin kamar yadda kuka gani, gashi nan an baka point ɗin, kun gan shi successfully, kun gani. So sai ka taɓa kan cancel ko ka taɓa kan nan, duk wanda ka taɓa zai yi yawa. So kana yi shikenan in kai scrolling, kun ga gashi can a kan balance an saka mana shi. So haka za ka yi ta bi kuna yi, saboda ba ma son bidiyon ya tsawo ba za mu yi tax ɗin duka ba, haka za ka yi ta yin waɗannan tax ɗin. Wani za ku ga liking ne, wani comment ne, wani retweeting za ka yi. So za ka na lura a ƙasa, idan an baka za ka a ƙasa za a sama me za ka yi. Just kamar wannan kun ga liking za ka yi, za a baka 150, wannan liking ne, wannan ma liking ne, wannan ma liking ne, za ku gan su gashi nan. Wani reposting za ka yi, wani gashi irin wannan an ce ka yi reposting, shi wannan kun ga repost za ka yi, wannan ma reposting, wannan ma reposting. Haka za ku yi ta gani dai kowanne gashi nan za a baka abin da za ka yi, kun gani wannan repost and comment, like on Twitter, gashi nan za ku ga abubuwan da za ku yi. So wannan shine a kayan wannan Blue Whales, kun gan shi, kar ku yi wasa da shi. Sannan za ka iya taɓa wannan dashboard ɗin in kana son ganin futures, like kun gani za ka gani, ga za ka iya log out, ga Telegram ɗinsu, Telegram ga X ɗinsu, ga in ɗinsu, ga dai wannan social media account ɗinsu ne again. So kun gani in za ka log out za ka taɓa nan, sannan za ka iya taɓa kan wannan wuri, shi ma wani futures ɗinsu ne za ka iya gani kamar yadda ku gani, kun gani yadda abun yake. Za su nuna ma har zuwa lokacin da su yi launching, gashi nan sun nuna yadda abubuwan suke. So sai ka iya koma back, sai kai ko shikenan. Wannan shine a gurguje dangane da shi wannan update na Blue Whales. So don haka ku kasance tare da mu a duk social media account mu domin samun irin waɗannan updates nagartattu. So mun gode. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi mana liking, ku yi subscribing, sannan ku yi following ɗin a duk social media account mu. Sannan idan kuna son legit update to kar ku manta ku je ku bi following ɗin Humtech Crypto Village a Twitter. Ka je ka rubuta gashi kamar yadda ku gani Humtech Crypto a Twitter ka, insha Allah za ka yi joining ɗinmu, sannan ka kasance tare da mu domin samun nagartattun update tare da Humtech Crypto Village. Sannan kuma za ka iya zuwa Telegram ɗinka ka rubuta Humtech Crypto Village, sai ka yi joining ɗin wannan channel namu mai albarka domin samun nagartattun update kuma legit. Mun gode ma da bidiyo na gaba. Za ku samu link ɗinku a comment section na farko, kar ku manta. Ku duba paste comment section ko kuma ku duba description na wannan bidiyon, ko kuma ku yi searching sunan da ke background na wannan bidiyon, ko kuma ku bi tsarin da muka nuna muku ta hanyar searching a Telegram ko a Facebook na ta hanyar rubuta Humtech Crypto Village. So mun gode ma da bidiyo na gaba. Ce to yanzu ina so ya sake hawa ta zai bi link ɗin zai ke taɓa ko da yaushe? A'a, yadda za a ake yi a yi shine za ka zo ka ga wannan dash, kun ga wannan yanka guda uku, kun ga yanka nan guda uku, kun gan su a nan, so su ake taɓawa. In ka taɓa su kamar haka, za ka ga wannan option ɗin a browser ka kenan, sai ka taho zai ka daga gashi nan, kun ga wannan add to the home screen, kun gan shi add to home screen, sai ka taɓa kan shi hakan nan. Kana taɓa shi kun ga ya jawo maka sunan shi da komai, kun ga ya jawo. So next kun gani kawai sai ka taɓa kan add, kun ga add ɗin nan, sai ka taɓa kan shi, sai ka taɓa kan shi, sai ka sake jira zai ƙara nuna maka add, sai ka ƙara taɓa shi kan wannan add ɗin, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, shi kenan ya yi maka adding to the home screen. Kana tafiya home screen ɗinka za ka gan shi, sun rubuta maka shi kamar yadda kuka gan shi a nan. Sun rubuta maka Blue Whales a browser ka, sun maka saving nan kan home screen ɗinka. Shi kenan duk lokacin da ka tashi hawa, haka za ka je ka hau ba tare da ka sake bin link ɗin ba. Kun gane? To wannan shine yadda ake saving ɗinsa a home screen cikin sauƙi. So mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar a manta a yi sharing wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Sannan a yi liking, sannan ku yi mana comment domin nuna mana jin daɗin ku. Mun gode. Ku kasance tare da Humtech Crypto Village, a beautiful homeland for Kryptonians. Thank you.